Jama'a Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna ga irin ta nan. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Wallahi ya yi rantsuwa sai ya nuna mata shi ba kanwar lasa ba ne. Fita ya yi da sauri daga ɗakin, ya je rufe babbar ƙofar gidan. Ya dawo ɗakin ya sa sakata, kai tsaye ya dirfafe ta. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Turka shi, wai me yake shirin faruwa ne? Me Khalid yake nufin zai aikata da ya kulle ƙofar gidan? Ni kaina har na rasa bakin magana. Me kuke zato a cikin wannan al'amari? Shin Khalid na iya samun nasara akan antin nasa ko kuma antin nasa na iya kwatar kanta daga cikin wannan yanayi? Khalid dai yana shirin aikata aika-aika bayan da sadakin wani a gidan. Idan haƙar Khalid ta cimma ruwa, shin me kuke tunanin zai faru? Anti Sa'ida na iya janye maganar auren Alhaji Nura? Wani irin matakin nasara Khalid zai taka a nan gaba, jama'a? Idan Alhaji Nura ya aure Sa'ida ya same ta da wata matsala, me kuke zaton zai faru a zamantakewarsu ta aure? Anya kuwa Khalid na iya samun galabar Anti Sa'ida? A hankali ya zo ya tsuguna a gabanta ya tsira ma fuskarta idanu, ya jima a tsugunne yana kallon fuskarta ta. Kafin daga bisani ya ɗora hannuwansa a ƙirjinta, gurin da ya fi birge shi a jikinta. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya fara sakin wata iriyar shashika. Khalid na matuƙar son ƙirjin nata don yana tayar masa da hankali. Jinyan da gaba ɗaya yanayinsa ya canja ya sanya shi saurin kwanciya a kusa da ita, ya janyo ta jikinsa ya matse tare da ci gaba da sakar mata wasu irin zafafan kis. Jikinsa na wata iriyar muguwar karkarwa, a firgice na tashi daga baccin tare da buɗe idanuna ina ta famar salati. Ko kafin na yi wani yunkuri na ji nauyinsa a kaina, gaba ɗaya ya danne ni. Sosai ya danne ni, yana famar cusa fuskarsa a tsakankanin wuyana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kalmar da na furta kenan na shiga motsi da ƙafafuna, ina ƙoƙarin ture shi daga jikina amma kamar cingam. Cikin tsananin tashin hankali na ce masa Khalid ɗaga ni, shiru ya min bai tanka min ba kuma bai daina abin da yake yi ba. Bakina na buɗe zan sake magana, ya gaggawar rufe shi da nasa bakin. Tashin hankali na shiga, gaba ɗaya na rasa yadda zan yi na ƙwaci kaina a hannunsa, ya kashe min jikina da nauyinsa. Hawaye masu zafi suka fara kwaranya daga cikin idanuwana. Babu shakka tsautsayi da ƙaddara ne suka dawo da ni gidan. Sosai yake sokin ɗin bakina, yana tattaɓa duk inda yake so a jikina. Ni kuwa hawaye bai fasa zubo min daga cikin idanuwana ba, ƙarfina da nasa ba ɗaya ba ne. Na yi duk iyakacin wata dabara da ya kamata na yi na ƙwaci kaina, amma na kasa. Wannan dalili ne sanya ni na haƙura na rabu da shi yake duk abin da yake so. Gaba ɗaya ya sallami duk wata sutura da ke jikina, sai sarrafa ni ke tamkar wata matarsa. Lokacin da na ji saukar hannunsa a gurin da bai dace ba, wani ƙarfi ya zo min na tunkuɗe shi saboda rashin kuzari, ya faɗi ƙasa tamkar wani zautacce. Miƙewa yi cikin azama na wawuri fitilar ƙwangogo na riƙe, tare da faɗin, Khalid wallahi idan ka ƙara taɓa ni sai na yi maka lahani, ɗan iskan yaro kawai. Idanu jajire ya ce da ni, Anti Sa'ida, wallahi yau babu wani mahaluki da ya isa ya ƙwace ki a hannuna sai na yi miki lahani, tunda har kika wofantar da soyayyata. Kike min kallon ƙasƙanci har kina nuna ni da hannu. Kar ki manta har nuna ni kika riƙa yi da hannu kina faɗin, wai idan kin aure ni me za ki samu wa aurena? To babu shakka yau zan nuna miki maza suna suka tara. Jikina na rawa na matsa gefe ina kare ƙirjina da zani, na ce Khalid, sai Allah zai tsare ni daga dukkanin wani sharrinka. Ya girgiza kai sannan ya saki wani irin mugun murmushi, ya ce ba dai kin zaɓi Alhaji Nura ba, to zai yi aure ki fanko. Don wallahi Allah ni zan riga shi saninki. Gabana ya tsananta faɗuwa, ina kallonsa ina mamakin al'amuransa, gaba ɗaya ya canza ya zama wani marar imani. Fuskarsa a martike yake maganar, ƙwayoyin idanunsa sun juya sun yi jajir.
Gani na yana ƙoƙarin saɓule gajeren wandonsa da saurin gaske na miƙe askwane. Ya sanya hannu ya janwo ni na faɗa jikinsa, ban bari ya yi wani yunƙuri ba. Na sanya hannu na ture shi tare da gaura masa mari, askwane na miƙe na nufi hanyar fita, ya sanya ƙafarsa guda ɗaya ya taɗo ni na faɗi. Faɗuwar da na yi a gurin ya yunƙura ya miƙe, rumfa ya min zigidar haihuwar uwarsa. Haɗa ido na yi da mazantakarsa ya sanya ni na yi saurin rintse idanuna, ina zubar da hawayen baƙin ciki da takaici. Sharkar fuskata ta jike da hawaye ya ce mani, na fa gaya miki, mai ƙwatarki a hannuna sai Allah, don haka ma ki daina wahalar da kanki wajen yunƙurin guduwa. Idona na buɗe ina kawar da kai don ba na son kallonsa a halin da yake ciki. Na ce masa, Khalid don Allah ka yi haƙuri, ka mayar da wandonka. Girgiza kansa ya sanya hannu ya juyo da fuskata, muna kallon juna. Ya ce, Anti Sa'ida, ba zan mayar da wandona ba. Sai na gama abin da zan yi, ina so ki bani haɗin kai sosai, don ba na so na ji miki ciwo, zan nuna miki ƙwazona. Hannuna na haɗe guri guda, maƙogwaro a bushe. Na ce masa, Khalid don Allah ka yi haƙuri, ni ‘yar uwarka ce, bai kamata ka tozarta ni ba. Don Allah na roƙe ka, ka yi haƙuri da ƙaddara. Cikin takaici ya ce, maganar haƙuri ta ƙare Anti Sa'ida, baki da imani, baki da tausayi, baki san me sanki ba, ni me laifina da ba za ki aure ni ba, ko kuwa don ba ni da kuɗi. Wallahi idan kin aure ni Anti Sa'ida, zan jera da ke daɗin da baki taɓa jinsa ba, ki daina ɗauka ta a matsayin ƙaramin yaro. Ni ma kaina namiji ne fiye da yadda kike zatona. A sanyaye na ce masa, na sani Khalid, amma ina so ka sani da cewa shi aure rabo ne kuma ƙaddara ce, ka ƙaddara cewa ni ba matarka ba ce. A zafafe ya ce da ni, ba zan yi wannan haƙurin na sin zuciya ba, tun yaushe nake rarrashinki akan ki so ne ki aure ni. Amma duk da hakan kike wulaƙanta ni, kina tozartar da ni, kina zagina. Saboda kin raina ni ko, to yau zan nuna miki cewa ni ba kanwar lasa ba ne. Don ya zama dole yau sai na ƙure dukkanin wani tinƙahonki, fanko za ki ji wa wancan shashashan. Yana gama maganar ya janwo ƙafafuna, na yi saurin janyewa, ina takure gaba ɗaya, na sare da al'amuran. Zaune nake haihuwar uwata, shi ma haka yake. Ya Allah ka kawo min ɗauki. Hannunsa ya sa yana wasa da ni, ya wani tsira min jajayen idanuwansa wanda suke cike da fitina. Yanayin da ya bi wajen wasa da jikina ne ya sanya jikina sake mutuwa. Na ringa ture hannunsa ina matsawa gefe. Aikuwa ya sanya hannunsa ya tunkuɗe ni na faɗi kan shimfiɗa. Sauri ya yi ya kwanta tare da harɗe ƙafafuwana. Tare da ƙafafunsa ya sanya bakinsa yana tsotsa a jikina, ɗaya kuma yana murzawa da hannunsa. Abubuwan da yake yi min ne suka sanya ni sauki wata ajiyar zuciya, jikina na karkarwa. Nishi mai wahala ya shiga fitarwa yana goga jikinsa a jikina. Na shiga tashin hankali mai tsanani, na kuma tsananta kiran sunan Allah ya kawo min ɗauki. Cikin ikon Allah na sami nasarar bangaje shi, ya faɗi ƙasawanwar. Jarumarsa na duba na ga ta miƙe sama sosai tana kallon rufin ɗakin. Cikin gigita na rarimi zanina na kama hanyar fita waje da ƙyar na iya zare sakatar. Na fice a guje abina, sakatara babbar kofar tana da tauri, dama shi ko kawu ne suka iya buɗewa. Cikin rawar jiki da kirma na je ina ƙoƙarin buɗe sakatar. Amma duk iya ƙoƙarin da na so na yi na buɗe sakatar ya gagara. Motsin da na ji a bayana ya sa ni saurin juyawa, shine ya ƙaraso gurin, har yanzu babu kaya a jikinsa. Jikin ƙofar na makale tare da kwarma ihu da ƙarfin tsiya, ina faɗin, jama'a ku zo ku taimake ni, zai yi mani faɗe, da yake tsakar rana ce babu wanda ya ji. Jikina na rawa na rarimi manjagarar gyaran kwata, na riƙe shi a hannuna da kyau. Wallahi Khalid ka sake taɓa ni sai na kashe ka. Murmushi wanda iyakacinsa fatar baki ya ci gaba da zuwa inda nake. Na ɗaga manjagarar da dukkanin ƙarfina da niyyar kwala masa, ya yi azamar riƙe hannuna, manjagarar ya sauka a ƙafarsa.
Bai damu ba ya saba ni a kafaɗarsa tare da tallafe mazaunaina ya nufi cikin gida da ni. Ina ta kuka ina cizonsa tare da dukansa a gadon baya, amma ko gezau bai yi ba. Bai zame ko ina da ni ba sai kan gadon gogo. Yana zuwa ya jefa ni a kan gadon, ya dawo ya rufe sakatar ɗakin. Yana juyowa ya ji saukar abu a goshinsa, ƙwan fitilar gogo na cire na kwaɗa masa a goshinsa. Goshinsa ya fashe, jini ya fara zuba a wurin. Ya tsaya yana kallo na tare da faɗin, kika fitar min da jini? Na ce masa, kashe kama zan yi Khalid. Kai bara gurbi ne kuma kai annoba ne a cikin al'umma. To jama'a, duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu shiri na gaba, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Muna ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media da kuma farin ciki Hausa Nobel cewa wannan littafi zai ci gaba da zuwa a dukkanin tashoshin namu guda biyu. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga ma'abota yi mana comment da lakin da sharing dukkaninsu, muna fatan alkhairi.